Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin al'umman maza da mata a ziyara ta musamman wanda wato Dr. Nasiru Isu Gawuna da kuma Sulangaro sun kai wa mai girma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato shugaban fatin APC ta musamman wanda suka kai mai ziyara a yau a ofisinsa a garin Abuja. In za ku iya ganin wani hoton da kyau za ga wato fuskokinsu na cikin farin ciki da kuma annashuwa a yayin da kafin su fara wani abu sun gabatar da addu'a tukun tsakanin su ya su sannan kuma sun fara yin hotuna sannan suka faɗi me kai su kuma sun tattauna amma ba su faɗi me suka tattauna kai ba saboda kun san komai yana buƙatar sirri. Kuma a tunanin mutane shine wato wannan maganan shari'an ta kusa kenan tunda sun fara kai ziyara wurin wato mai gidansu Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamnan jihar Kano. Tunda sun fara kai mai ziyara to abubuwan ya kusa, an kusa yanke hukunci kenan in ji wato mutane aina suke bayancin abun kenan. Assalamu alaikum.